annana yogurt fitacciyar madara ingantacciya tatacciyar madara. Ina kiran al'umma maza da mata da murmutsuma domin samun ingantacciya madara tatacciya. Madara ce wadda za ku iya samun ta a gurare daban-daban. Kowanne bread da kowane supermarket da yake a faɗin ƙasa Najeriya. Akwai babban reshen su da ke nan kan titin Doki kusa da gidan Bashir Labaran. Akwai reshen su da ke nan makarantar Rangaza Special Primary. Akwai babban katafaren ofis ɗinsu da ke Inisawa kan Lawali. Hukumar NAFDAC ta ba su lambar yabo gurin yadda suke tafiyar da al'amuran kasuwancinsu baki. Nana yogurt madara ce wadda aka hirya muku tsaf. Ga masu bukatar ɗaiɗai ko sari za ku iya tuntuɓar su ta wannan lambar kamar haka. Annana sai kun zo. Na matasa, mata da maza 'yan uwana, ku yi amfani da madara annana yogurt, yara da manya domin samun kuzari a kowane lokaci. In dai ka sha annana yogurt za ka samu kuzari mai ƙarfi ba kasala. Ga madara ce mai gina jiki. Annana yogurt ita ce farin cikinmu. Aliyu ga madara. Fatima, tashi da madara. Me yasa na baku madara kuna zuban min da madara me yake faruwa? Assalamu alaikum. Ka da wani aiki wani kasuwanci ana ta naga duk kun gida kwasu da gaba ɗaya kamar duk ba fadin da uwar gida ran gida wai ya ake daga ƴaƴan duk gaba ɗaya sun haɗa rai me yake faruwa a gida? Alhaji madara ne na basu gaba ɗaya madara kaga ba shi da daɗi. Na ɗanɗana madara ba shi da daɗi kwata-kwata. Wani irin madara ne wannan kayi kuma yaran? Amma gaskiya abba waya bin kyauta ba. Yanzu shi da wannan madara ya kawo ba su halewar nafdet ba komai ba speaker a jikin ta haka ya dauko wannan madara ya kawo ta gidan nan ba suna ba alamar nafdet. Fatima to ga annana ya gud na siyo muku sarki farin ciki na ya raga na ne ya gud kwarai kuwa hakika lallai kuwa Fatima ga na ne Fatima Annana yogurt fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madarar annana yogurt. Za ku iya samun madarar annana yogurt a kowane bread mafi kusa da ku. Bugu da ƙari muna da gurin da in ka zo kai da iyalanka za ka zauna ka sha cikin nutsuwa cikin walwala da kwanciyar hankali. Ko da baka da kashi muna yin POS take a sallame ka cikin kwanciyar hankali. Kai kamfanin annana yogurt bata tsaya iyaka nan ba. Muna da abubuwan hawan da in ka sai kaya za mu kai maka har inda kake a faɗin ƙasar nan. Annana yogurt sai kun zo. Annana yogurt fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran annana yogurt. Alhamdulillah na gode ma na zo na bar nana yogurt ai yau ba karamin farin ciki ne ba da daga na zo kamfanin nana yogurt alhamdulillah ko kuma ba kai ba a ba a ruwa kike so yauwa nana yogurt nake so nana yogurt ta kara ta duniya duk inda dai ana magana ba wata madara yanzu ingantacciya fitacciya tatacciya nau'in madara ba ta fate annana yogurt shi ne nace ni ma ban nan kuma Allah ya kawo ni dan haka aje mu madara wace kike so a kawo a domin duka kawo mu nan na da yau ke fitar zan iya sha a kuma sai na fita ai in ana kasa muna da inda za ka zauna ka sha abu a nitse wai har wani guri kuke warewa na musamman akwai tebur musamman wanda za ka zauna ka kwantar da hankalinka ka sha ka ji sanyi a rayuwarka ko da iyalanka ka zo akwai gurin da za ku zauna ku sha a lafiya ku hankalin ku kwance kwastomomin ku na waje in suna bukatar nana yau a ina za su samu to wannan alhamdulillah duk fatan Kano ba inda ba mu da reshe sannan kuma makotan jihohi
duk faɗin Najeriya babu inda ba za ka samu annane yogurt ba arewaci da kudanci. Samun su alai. Ai alhamdulillah yau ina cikin farin ciki. Na gode. Malam kuɗin ka. Ina kuɗin ma ga kuɗi. To ai saboda tsawon kidimewa da ne na annane yogurt wallahi na ma manta da kuɗin. Kai sai dai kuma ba ni da kashi. Sai na je POS. A to ai alhamdulillah ta kwari da su ma ka ga muna da su. Muna da POS ko da ATM ka zo za mu samu cire. Wai har POS in ka bayan ka siya ma harka cikin sauki. Har da POS. Alhamdulillah. Kala Yawwa. sawa shi ya sa Annane Yogurt fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran Annane Yogurt. Za ku iya samun madarar Annane Yogurt a kowane bread mafi kusa da ku. Bugu da ƙari muna da gurin da in ka zo kai da iyalanka za ka zauna ka sha cikin nutsuwa cikin walwala da kwanciyar hankali. Ko da ba ka da kashi muna yin POS take a sallame ka cikin kwanciyar hankali. Kai kamfanin Annane Yogurt ba ta tsaya iyaka nan ba. Muna da abubuwan hawan da in ka sai kaya za mu kai maka har inda kake a faɗin ƙasar nan. Annane Yogurt sai kun zo.